Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da naira 70,000 a matsayin sabon albashi mafi kankanta ga ma'aikatan gwamnatin kasar. Tinubu ya sanar da sabon albashin ne a ganawarsa da wakilan kungiyoyin 'yan kwadago na kasar a ranar Alhamis. Ministan yada labaru na Najeriya Muhammad Idris ya sanar da manema labaru cewa ina farin cikin shaida muku cewa a yau Alhamis kungiyoyin 'yan kwadago na Najeriya da gwamnatin tarayya sun amince da wani ƙari akan naira 62,000 matsayin albashi mafi kankanta ga ma'aikatan Najeriya. Sabon albashin mafi kankanta da ake sa ran shugaban ƙasa zai gabatar wa majalisar tarayya shine naira 70,000. Wannan na zuwa ne bayan kwashe tsawon lokaci ana takaddama tsakanin 'yan kwadago da gwamnatin Najeriya game da sabon albashin mafi kankanta ga ma'aikata. Wannan dai ya gasa albashi mafi kankanta da kungiyoyin kwadago suka gabatar na naira 250,000. Sai dai wannan sabon albashin ya ninka tsohon albashi mafi kankanta na naira 30,000 wanda ake biya tsawon lokaci a Najeriya. Tashin farashin kayan masarufi ya yi kamari a ƙasar mai yawan al'umma sama da miliyan 200. Cire tallafin man fetur da shugaban kasar ya yi a ranar da ya karɓi mulki cikin watan Maris na shekarar 2023 ya sanya farashin kayan masarufi ya ninninka, lamarin da ya jefa al'ummar kasar cikin mummunan hali matsananci. A lokacin da yake jawabi ga manema labaru, shugaban kungiyar kwadago ta NLC ya ce a halin da ake ciki a yanzu an tsaya ne akan naira 70,000, amma wani abin jin daɗi shine ba za mu tsaya har sai nan da shekara 5 kafin a sake duba albashin mafi kankanta ba. A maimakon mu jira sai bayan shekara 5 kafin a sake yin ƙari, yanzu dole ne a yi ƙari sau 2 a cikin shekara 5, in ji shugaban ƙungiyar kwadago ta NLC.